wayo wayo kai me Masha Allah. Wace ce wannan? Wace ce? Haba. Me ya dan da ita? Me yake neman faruwa da ni? Me zai faru da ni? Hello Reza, maza ki zo ki same ni a gidan gona, maza yanzu. Allah sarki wata za ta kashe mijinta. Kabila. Kabila.